An ƙaryata jita-jita da ke yawo a shafukan sada zumunta wanda ke cewa Hajiya Aisha Buhari, uwar gidan marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na shirin auren tsohon minista sadarwa na tattalin arziki Farfesa Aisha Pantami. Bincike da tabbatarwa daga manyan kafafen yada labarai sun nuna cewa babu wata sahihiyar hujja da ke tabbatar da wannan labari. Hotunan da ake yadawa a matsayin hotunan shirin aure an gano cewa na bogi ne kuma an kirkire su ne ta hanyar fasahar artificial intelligence wato AI. Wasu mutane na kusa da iyalin Buhari, ciki har da tsohon mai magana da yawun shugaban kasa Bashir Ahmad, sun bayyana cewa labarin ƙarya ne, inda suka buƙaci jama'a da su guji yada jita-jita marasa tushe. Har ila yau, rahotanni sun nuna cewa Hajiya Aisha Buhari na ci gaba da rayuwarta cikin nutsuwa, tana mai da hankali kan iyalanta da ayyukan jin ƙai ba tare da wata sanarwa ta shirin sake aure ba. Masana harkar sadarwa sun gargaɗi jama'a da su rika tantance labari kafin yaɗawa, musamman a wannan lokaci da hotuna da bidiyo na bogi ke ƙara yawaita. Masu sauraro, wannan kenan game da wannan labari. Ku ci gaba da sauraron mu domin samun sahihin labari na gida da waje. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel tamu mai albarka, ka daure ka danna mana alama subscribe, idan mun ɗora bidiyo ka sani.